yanzu haka an fara kwaso 'yan Najeriya waɗanda suka makale a ƙasar Sudan wadda wani mummunan rikici ya barke a cikinta a baya-bayan nan yadda za su isa ƙasashen da ke makwabtaka da ita, inda daga nan za a samu damar kwaso su ya zuwa gida Najeriya. Bayanin hakan yana kunshe a cikin wani sako wanda babbar mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin waje da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare a Yadda Rikicin ta fitar a shafinta na Twitter tare da wani faifan bidiyo da yake bayani akan yadda ake kwashe mutanen na ƙasar nan mazauna ƙasar ta Sudan. Wannan shine fara hawa mota da ɗaliban da za a kawo daga ƙasar Sudan zuwa Cairo zuwa kuma Najeriya. To yanzu an fara hawa mota ta jihohi, ana kiran sunayen jihohi ne. Wannan motar 'yan Kaduna da Taraba da kuma Yobe, sannan waccan kuma motar 'yan Katsina, sannan nan kuma 'yan Kano ne za a kawo motar su ita ma daga ciki, za a matso musu ita kusa sannan su hau. Wannan kusan shi ne abin da yake tafiya a halin yanzu. Duka waɗannan 'yan jihar Kano ne waɗanda suke jiran motar su ta zo, tana can baya kawai matso da ita za a yi gaba. Wannan shine daga nan babban birnin Khartoum na kasar Sudan. Fiye da 'yan Najeriya 5,000 ne a yanzu haka suke makale a kasar ta Sudan, wadda mafi yawan su mata ne, musamman a birnin Khartoum inda barin wuta ya fi muni, inda suka rika kiraye-kiraye ga gwamnati da a kawo musu daukin gaggawa. Tuntuni dai ministan harkokin wajen kasar nan Geoffrey Onyema ya ce gwamnatin tarayya ta shirya tsaf domin fara kwaso al'ummar na kasar nan daga kasar ta Sudan, a yayin da shi ma kamfanin sufurin jiragen sama na Air Peace ya yi tayin bayar da gudunmuwar kwaso ɗaliban na ƙasar nan da suka makale a ƙasar Sudan kyauta. A inda yake bayani akan kwaso al'ummar na ƙasar nan, shugaban kamfanin Allen Onyema ya ce ɗalibai da sauran 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar ta Sudan suna buƙatar ɗaukin gaggawa. A cewarsa abin da ake buƙata shine 'yan Najeriya da ke ƙasar ta Sudan su yi ƙoƙarin fitowa daga ƙasar zuwa wata ƙasa makwabciyarta, inda jirgin kamfanin zai je kwaso su ba tare da ɓata lokaci ba, kasancewar Sudan ta kulle dukkanin sararin samaniyar ta. Tun bayan fara tashin hankalin ne dai aka umarci mazauna birnin Khartoum da su zauna a gidajensu, abinda ya jawo karancin abinci da ruwan sha ga al'umma. A yayin rikicin dai an yi lugudan bamabamai a kan muhimman ababen more rayuwa kamar bututun samar da ruwan sha, abinda ya tilastawa mutane shan ruwan kogin Nilu. Kasashe daban-daban sun yi ta rigirgen kwashe jami'an diflomasiyar su da fararen hula, a yayin da faɗan ya ƙara rincaɓewa a tsakiyar yankunan birnin mai dauke da yawan jama'a da dama. Gwamnatocin kasashe daban-daban sun ci gaba da kwashe mutanensu daga cikin kasar. Ma'aikatar wajen kasar Masar ta bayyana cewa an hallaka wani jami'in diplomasiyarta a lokacin da yake tuka mota zuwa ofishin jakadancin su a birnin Khartoum domin taimakawa aikin kwashe 'yan kasar ta. Jami'i mai kula da manufofin hulɗa da kasashen waje a tarayyar Turai, Joseph Borrell, shi ma ya tabbatar a ranar Litinin da ta gabata cewa an kwashe 'yan kasashen Turai fiye da 1,000 daga kasar. Kasashen Afirka ta Kudu, Kenya da Uganda suna cikin kasashen Afirka da suka sanar da kwashe mutanensu. Gwamnatin Birtaniya ta sanar da cewa za ta fara kwashe jami'anta da iyalinsu na kusa daga ranar Litinin da ta gabata. Mr. Blinken ya ce Amurka tana duba yiwuwar barin ayyukanta na diplomasiya domin ci gaba da aiki a Sudan, amma ya bayyana halin da ake ciki a can da cewa mai cike da kalubale ne. Akalla mutane 459 ne aka kashe a rikicin, ko da yake ana jin cewa hakikanin adadin yana iya haura haka. Mazauna birnin na Khartoum na kasar Sudan suna ci gaba da tserewa daga kasar bayan da aka cimma wata yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin bangarorin da ke yaki da juna. Yakin da ake yi a kasar ta Sudan ya jefa jama'a da dama cikin halin tsaka mai wuya. Babu abinci, babu ruwan sha, sannan farashin kayayyakin masarufi ya yi tashin goron zafi. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗin cewa tashin hankalin na kasar Sudan yana iya haifar da mummunan yanayi wanda ka iya daidaita dukkanin yankin da ma wasu gurare daban.